Labarin garin Bullukutu. Wannan gari na Bullukutu ya kasance gari ne mai cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali ga ahalinsa. Mutane babu abin da yake gabansu sai harkokin da suke kai na kasuwanci da karatu da sauransu. Ana cikin wannan rayuwa kwatsam wata annoba ta ɓallo musu wanda suka gagara gane dalilinta suka kuma kasa gane daga ina take. Duk matan da ta kasance ta haifu a wannan gari to za a nemi wannan jariri a rasa shi sama ko ƙasa. Wannan al'amari ya zama ruwan dare a cikin garin Bullukutu. Sun yi bincike iya binciken da za su iya yi domin su gano bakin zare amma abu ya gagara. Domin ba a gane lokacin da aka ɗauka sannan ba a gane inda aka kai jaririn da aka ɗauka. Malamai sun yi addu'a sun gaji, bokaye da 'yan tsibbu kowa ya yi nashi amma abu babu canji. A cikin wannan hali suke rayuwa tsawon shekaru 25 har sai da ta kasance a garin Bullukutu babu yaro. Domin tun daga lokacin da wannan annoba ta faru aka daina haifuwa ta tabbata a cikin garin. Wata rana ana cikin wannan hali sai ga wani bako ya shigo musu wannan gari tare da matarsa wacce take da tsohon ciki. Ya shigo wannan gari yana neman a taimaka masa da masauki domin a yadda ya ce akan hanyar su ne ta tafiya shi da matarsa naƙuda ta kama ta shine ya ji tsoron kada ta haifu a cikin daji ya nemi ya shigo cikin mutane domin ta haifu a cikin gari. Nan da nan aka kai shi gidan mai gari ya yi bayanin abin da ke tafe da shi. Mai gari ya ce masa bawan Allah gaskiya ka faɗo cikin bakar kaddara. Domin kuwa a yanzu haka muna fama da wata matsala a wannan garin tsawon shekara 25. Inda za ka lura za ka ga cewa babu yara a wannan gari. Wannan bako ya ce haka na kula tun farkon shigowa na abin da ma ya fara bani mamaki kenan. Amma mecece matsalar? Mai gari ya ce yau kimanin wannan shekaru da na faɗa maka babu macen da ta taɓa haifuwa abin da ta haifa ya tabbata. Domin duk lokacin da aka haifu to za a nemi jariri sama ko ƙasa a rasa shi. Mun yi bincike har mun gaji. Wannan ta sa da yawa sun yi hijira sun bar wannan gari na Bullukutu. Saboda haka ina baka shawara ka yi gaggawa ka fice daga wannan gari ka nemi masauki a wani wurin. Domin idan matarka ta haifu a wannan gari za ka yi hasaran abin da za a haifa maka. Sai malamin ya yi murmushi ya ce idan wannan ne matsalar ku ka kwantar da hankalinka. A nan za mu zauna kuma za ta haifu lafiya babu abin da zai faru da jaririna. Cikin dare matar malamin nan naƙuda ya tashi mata. Lokaci guda ta haifi santalelan yaro namiji. Washe gari labari ya bazu a ko'ina a cikin garin Bullukutu cewa matar bako fa ta haihu kuma jaririn yana nan ba ɗauke shi ba. Mutane suka dinga cincirindo daga wurare daban-daban aka cika kofar mai gari aka zo ana kallon ikon Allah kowa yana ganewa idansa abun mamaki abin da an manta rabon da irin haka ta faru a wannan gari. Malamin nan yasa aka tara masa dukkan mutanen da ke cikin wannan gari ya yi musu jawabi kamar haka. Ya ku al'ummar wannan gari na sani kun jima kuna fama da asarar 'ya'yanku bisa ga wannan kaddara da ta auka muku. Ana cikin wannan yanayi ne fa sai ga ɗan sako cikin gaggawa ya faɗo cikin wannan filin taro. Yake gaya wa mai gari cewa jariri fa an neme shi an rasa. Nan fa kallo ya koma sama. Shaho ya ɗaukiwa. Cikin hanzari wannan bako ya shiga cikin gida ya duba ko'ina sannan matarsa ta tabbatar masa cewa daga shiganta bayi ta fito ta nemi jariri ta rasa. Abinda ta tabbatar shine babu kowa a wannan guri daga ita sai wannan jariri. Mutane suka fara ihu suna cewa mun faɗa maka kai ma yanzu gashi nan ta faru da kai babu yadda bamu gaya maka gaskiya ba. Shi ko bakon nan ya ce ni dai na gaya muku babu abin da zai faru da yaro na kuma ina ga hakan ta faru ne domin kuma matsalar ta zo ƙarshe a wajen ku. A lokacin ya durƙusa ƙasa akan gwiwoyinsa sannan ya sunkuyi da kansa gami da rimtse idanunsa. Ya daga hannayensa guda biyu zuwa ga sama sannan ya dunkule su. Ya fara karanta wasu kalmomi da ba a iya gane me yake faɗa. A lokacin wani bakin hayaki ya bayyana a gabansa dunkulalle. Ya tashi ya kalli wannan hayaki ya ce masa ina so ka kai ni inda jaririna yake. Sannan ya juyo ya kalli waɗannan mutane yake ce musu duk wanda yake so ya san inda jaririnsa yake zai iya biyo ni. Lokaci guda wannan hayaki ya fara tafiya shi ko yana biye da shi. Sannan sauran al'umma suka dinga bibiyar su. Sai da suka shafe wuni biyu suna tafiya sannan suka isa wannan dajin jarirai. Da shigar su wannan daji suka ga daji ne wanda ba su saba ganin irinsa ba. Tamkar dai babu shi kusa da wannan garin nasu. Nan fa suka haƙiƙance cewa wannan tafiya an naɗe musu ita ce amma wannan jeji ba su san shi kusa da garinsu ba. A lokacin ya sake karanta wasu kalmomin na tsafi. Wata aljana ta bayyana a gabansu. Aljanan ta kasance doguwa ce domin sai sun ɗaga kansu suke hango iya ƙarshen tsayinta. Sannan gashin kanta fari ne tas.
kuma yana jan ƙasa duk da wannan tsayi da take da shi. Haƙoranta zaƙo-zaƙo ne sannan ga wasu jajayen idanuwa. Ya ce mata, idan kika sake kika cutar da ɗaya daga cikin waɗannan jarirai, to ki sani zan iya hallaka ki. Ta sunkuyi da kai ta sauke gwiwoyinta ƙasa ta ce, kai min aikin gafara. Wannan jarirai babu wanda na cutar a cikinsu, hasali ma dai ni ba zaman kaina nake ba domin gadin su aka bani. Sarki Naqash shi ne ya bani amanar su, domin kuwa wannan jarirai lokaci yake jira a tattara su ya kai su duniyar Mushtari, domin a can ne yake da niyyar zai kafa masarautarsa da daularsa. Wannan jarirai kuwa zai yanka su ya shayar da gunkinsa da jininsu domin yana buƙatar ya yi mulki a wannan duniya. Kai min aikin gafara domin wannan bayina ba ne. Ya dube ta ya daka mata tsawa ya ce, ina kika sa su? Ta sa ƙafarta ta daki ƙasa ta yi ihu, nan da nan ƙasa ta dare. Sai ga waɗannan jarirai suna bulbulowa daga cikin ƙasa. Wasu daga cikinsu baƙaƙe ne, wasu daga cikinsu farare ne. Abin mamaki shine duk yaron da ya zo shekara 3 a shekarunsa to ba zai ƙara wuce haka ba. Ya kasance dukka waɗannan shekaru da aka yi yaran nan girmansu yana nan a shekara 3. Nan fa farin ciki ya mamaye waɗannan mutane. Wannan baƙo shine fara zuwa ya ɗauki jaririnsa. Sannan aka tattara sauran jariran nan aƙalla su 35 aka tafi da su cikin garin Bullakutu domin a je a yi cikiya a mairowa kowane magidanci jaririnsa. Washe gari mutane suka cika a fada, suka zo suka dinga nuna godiya ga wannan bako da ya zo bai kawo masu ƙarshen wannan matsala. Bayan ƙura ta lafa, wani dattijo yake banta da sarki. Ya ce masa, ranka ya daɗe, idan ba za ka damu ba ina neman wata alfarma guda ɗaya a wajenka. Ina so ka haɗa ni kwana ɗaki ɗaya da wannan bako, domin gaskiyar magana ina zarginsa. Abin ya ba wa sarki mamaki. Ya ce, mutumin da ya zo ya taimake mu ya kawo mana ƙarshen wannan matsala da muka yi shekara da shekaru a cikinta, kuma ka ce shi kake zargi? To kana nufin ya zo mana da wata cutarwa ce? Wannan mutum ya ce, tun daga lokacin da bakon nan ya shigo garin nan nake kula da take-takensa da shige da ficensa. Gaskiya ban yadda da shi ba, domin a duk lokacin da na kusance shi ina jin ƙamshin turare yana tashi a jikinsa. Wannan turare shi ne ƙamshin da nake ji a duk lokacin da aka ɗauke jariri a wannan gari. Sannan lokacin da wannan bako ya zo, irin wannan ƙamshin turaren ne yake tashi a jikinsa. Na kula sosai domin in korewa kaina shakka. Wannan ta sa na raba na bibiye dare domin abin da nake zargi game da shi. Wata rana na shiga na leƙa ɗakinsa. Abin mamaki shine yadda na ga ya rikide ya koma wata halitta da ba ta mutum ba. Wannan batu ya cika sarki da mamaki. Ya kama baki yana al'ajabi da ikon Allah. Ya ce, in dai kuwa haka ne wannan mutumi ya ci amana. Saboda haka na baka dama yau ka zo ka kwana a ɗakinsa sannan zan masa bayani. Ya tura aka kira wannan bako ya yi masa bayani cewa wannan mutumi matarsa ce babu lafiya, saboda haka ya nemi ya kwana a gidana, ka je ku kwana da shi a ɗakinka. Bayan ƙura ta lafa, wani dattijo ya zo ya samu wannan sarki. Ya samu mai gari yake masa bayani cewa, ranka ya daɗe, akwai maganar da na zo da ita, amma ba lallai ka fahimce ni ba. Sarki ya ce masa, ina jin ka. Ya ce da shi, wannan bako naka gaskiya ina zarginsa domin ban yarda da shi ba. Ina zarginsa da hannu akan duk abin da yake faruwa a wannan gari na Bullakutu, na sace mana jarirai da ake. Abin ya ba wa sarki mamaki. Mutumin da ya zo ya same mu a cikin wannan hali kuma ya taimake mu ya samar mana mafita, ya raba mu da wannan matsala, kuma ka ce shi kake zargi, to kana zarginsa da wata cutarwa kenan? Wannan mutumin ya ce, akwai abin da na kula da shi. A duk lokacin da aka ɗauke jariri a cikin wannan gari, to akwai wani ƙamshin turare da nake ji a duk ɗakin da hakan ta faru. Abin mamakin shi ne, tun daga lokacin da wannan baƙon ya shigo wannan gari, idan na kusance shi, ƙamshin wannan turare nake ji. Na yi iya ƙoƙarina domin in fidda kaina daga zargi, amma daga ƙarshe na tabbatar cewa wannan mutumin turaren da yake tashi a jikinsa shine turaren da yake tashi a ɗakin duk da aka ɗauke jariri. Saboda haka na samu tabbas cewa shine.
Sarki ya ce, in ko haka ne wannan mutumi ya ci amana. Sarkin nan ya sa aka kamo shi, aka zo da shi, sannan ya sa aka tara mutanen gari. Ya tambaye su, ya ce, waɗanda aka ɗauke musu jarirai a garin nan, shin akwai turare da kuke jin ƙamshinsa a lokacin da aka ɗauke muku jariri? Lokaci ɗaya fada ta hargitse, lalle akwai turaren da suke ci. Shin wannan turare shine ƙamshin da yake tashi a jikin wannan baƙo da kuke ji? Nan fa hankalinsu ya dawo jikinsu. Kowa a cikin garin nan ya dinga cewa, kuwa wannan ƙamshi shine muka ji a lokacin da aka ɗauke mana. A lokacin duk bakinsu ya zo ɗaya. A take sarki sa aka ɗaure wannan mutumi. Sannan ya ci gaba da tuhumarsa. Wane ne kai kuma daga ina kake? Sannan me ya kawo ka wannan gari namu? Mutumin nan ya ce, zan faɗi gaskiya. Duk wannan abin da yake faruwa na ɗauke jarirai, ni nake rikidewa in zo a matsayin dabba in ɗauke jariri in gudu da shi. Duk wannan abin da yake faruwa na ɗauke jarirai, ni ne nake zuwa nake ɗauke su. Sannan ni ne nake zuwa in killace su. Hasali wannan aljana da kuka gani a cikin jeji, ni ne wanda na sa ta tsaro a wannan daji. Wanda ta ce muku yana ƙoƙarin zai zo ya tattara su ya tafi da su duniyar mushtari domin ya gina masarautarsa a can, ni ne. Duk wannan abu da yake faruwa ni na shirya shi. Ƙarshe dai abin da ya faru shine adadin jariran da nake so in tara ba su cika ba. Sannan wannan gari naku ya samu tsaro ta ruhaniya ta yadda na gagara shigowa saboda ƙarfin addu'ar da aka dinga yi daga baya. Shi ne na sake salo domin in fito muku da wannan hanya ta yaudara. In zauna a cikinku domin in cika ta adadin jariran da nake bukata ta hanyar da ba ta tsafi ba. Wannan shine dalilin da yasa na shirya na shigo cikin garin da kaina. Amma duk abin da yake faruwa tabbas ni ne na shirya shi. Na yi haka ne domin idan na sake haɗa adadin jariran da nake bukata, to idan na koma jeji dukkansu da wanda na iba daga baya da wanda na iba a baya gaba ɗaya za su koma wannan jeji a lokaci ɗaya. Amma ina neman afuwarku, na janye daga wannan bukatar tawa, ku yi min rai. Sharrin shedan ne. A lokacin mutanen gari kowa ya shiga cikin fushi da wannan al'amari da yake faruwa. Sarki ya sa aka tsire shi a bishiyar kuka, aka kashe shi. Sannan aka ɗauko wannan mata ta same naƙuda, aka kashe ta. Wannan jariri da suka haifa shi ma ba a bar shi ba. Daga lokacin labarin garin Bullukutu ya canja, ba a sake ɗauke musu jariri ba. Ku duba profile ɗina, akwai link da zai kai ku YouTube ku yi subscribing domin samun makamantan wannan labarai da za su nishaɗantar da ku, su ɗebe muku kewa gami da taya ku hira. Na gode.